Assalamu alaikum jama'a. Assalamu alaikum jama'a. Sunana Usman Muhammad Fulani. Darakta shirin fim na Halitta kuma jarumi a cikin shirin fim din. Na ga comment ɗinku kuma na ga kiranku, na ga text ɗinku akan cewa kun ji shiru har yanzu ba ci gaba da Halitta season 2 ba. Ina ga har yanzu ba ku fahimta bayanin da ne a ƙarshen episode 13 ba. Mun ne sa muka je hutu, muna dalilai masu ƙarfi saboda ba mu san matsalar da aka samu a season 1 da muka samu na rashin sake episode din da wuri bayan sati biyu. Wannan abin shi ya taba Halitta a jawo, wasu har suka gaji da kallon shi, wasu suka haƙura, wasu sun ɗauka ma tintina an gama. To shi yasa ne ƙoƙarin kai shi complete season 1 wanda zan dakata, wanda in na dawo season 2 insha Allah mutane na san za su san cewa an dawo ci gaba, kuma daga wannan lokacin ba za a sake samun matsalar da aka samu ba da rashin sakin episode din da wuri. Sannan a jawabina na ƙarshe ne ce muna neman jarumai daga Kano to Abuja. Na ga text ɗin 'yan Katsina 'yan ina ne wai su ban da su, ba wai ban da su bane, nesan muke duba, mun fi son na kusa wanda za a yi a gama shirin a koma. Sannan har yanzu muna neman jarumai mace ko namiji, duk wanda take sha'awar shirin fim ɗin Halitta season 2 ko Biba za ta iya tuntuɓar mu ta number nan 070 4500 4832 070 4500 4832. Wannan number za ku iya tuntuɓar mu text message ko ta WhatsApp domin shiga shirin fim ɗin Halitta ko Biba. Sannan kuma har yanzu ina sake tallan muku sabon shirin mu ƙayatacce mai suna Biba. Yana nan za mu sake shi nan ba daɗewa ba. Shirin fim ɗin Biba zai zo muku da abubuwa daban-daban, sabon salo kala-kala. Shirin fim Biba ba zan ce muku komai ba, kada a baka labari, maza ka je kai sacin ɗin Biba TV a YouTube channel, ka danna mana subscribe domin a wannan channel ɗin ne za mu sake shirin fim ɗin Biba. Channel ɗin Halitta daban, channel ɗin Biba TV daban. Biba TV a YouTube, sannan ka danna subscribe. Na gode, daga Usman M Fulani.